wanda baya laifi, kowa yana laifi, kowa yana laifi, ba wanda baya laifi. Wani ya irin nashi, kowa da irin nashi. Wani ya ciwo bashi, amma baya so ya biya bashi. Wani ɗan isa, burinsa ko ya shefa ya cuce ka. Wani haka kawai bai tsaye ka, don Allah ya ɗaukake ka. Wani ya cuci ɗan uwansa, wani abokinsa, wani iyalinsa, wani abin ya haɗa da har uwarsa, wani marayu ne fa a gurinsa, wani ya amfani da matsayinsa, ya zo ya danne haƙƙin na ƙasarsa, laifi kowa da irin nasa. Ga babba, kowa yana laifi, kai ma kana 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 laifi. Wanda baya laifi ya daga hannunsa ya nuna kowa yana laifi.